kana son ka zama kamana ko kuma kana fatan zama kamar ni, zan fara dora ka cewa ka kama Allah. Huda ni da ka zo gurina ba zan iya maka ba, Allah ne zai maka, kuma ko ba gurina ba duk gurin wanda za ka je in dai ɗaukaka ce ka yarda Allah ne zai ɗaukaka ka ba wani ba. Sannan na biyu, kamar yadda kika faɗa, za ki ga wasu suna so su yi waƙan ne amma ba sanya ake zuba ta ba jerin kama da kan ɗango zuwa kafiya. So wannan ma akan idan baka iya ba zan ci a to kaza da kaza da kaza, ko kuma nan kaza da kasa ba daidai ba ne, da kasa kaza ya fi. Duk ana yi musu wannan abubuwan sosai. To malam Nura ɗan Inuwa, wasu na ce ma malam, wasu na ce ma sani.